wani alƙalin bai cancanta a suna ba ku ji wani alƙalin wani alƙalin ba mu san yana yi ba wani alƙalin bai san muna yi ba masarin gaibu sai Allah ba wani ba wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tuki tuka ba wani alƙalin bai cancanta a suna ba ku ji wani alƙalin Nafisa na san kike ya ce mai hakuri a ci gaba da hakuri dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ma yarsa Fatimatu Zahra lokacin da ya aure da ita ga Ali bin Abi Talib ya mata nasiha mai susa zuciya saboda ni ma bani da abin da zan ce dake face irin wannan nasiha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa yarsa Fatimatu Zahra kuna kallon da irin zaman da muke yi da mahaifiyarku ko ba ka ba tunda nake da baiwa Allah nan ba taba cewa ita ce min a'a ba shi yasa nake cin dadin zama da ita to ki ma ki kasance mai tarbiya ki kasance mai bin mijinki sau da kafa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Fatimatu Zahra yace wane ne ni a gunki tace kai mahaifina ne yace to wane ne ni ga ubangijin da muke dora goshin mu a kasa dan shi tace kai manzon sani yace to ki bi mijinki sau da kafa ki kasance mai farin ciki a yayin da wani abun farin ciki ya samu mijinki ki kasance mai bakin ciki da damuwa a yayin da wani abu na bakin ciki da damuwa ya samu mijinki Allah miki albarka ba ni da wani abu da zan ce da ke da ya wuce haka kin ji idan ba sani ba komai fi kitana da wani abu za ta kara ai dai abun da zan ce ka riga ka faɗa sai dai in ce ta kara da hakuri hakurin nan dai shi ne ba abin da ya wuce hakuri Allah ya albarka kuma Allah ba da zama lafiya to Allah ya albarka amin yanzu ki je ki kai ta zuwa ga abin nan Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaga amari. Amari ya baki laifi ko kin ga shi ɗan masu gida? Kai mutum ne, kai mutum ne, kai mai kiyaye abin nan. Kaga daga ganin fuskar su gaba ɗaya suna cikin annashi. Ai an ai amari ke yi. Ai kuma na laifi, sai tun ya kamata ku zo, sai yanzu za ku zo to kun yi laifi gaskiya ku koma. To ba amarya tun ba muke yi sai su gogin biki da abokan ango duka dai sai an gafarce mu ne hidimin da yawa amma dai kun san duk hidiman ku hidiman amarya shine gaba kawai dai yanzu dai ku amsa ne kun ku kuma dan haka sai kun biya ha ba ruwa ai ba kai ganin ba in dai dan wannan ne ba da account number da aka samu Ni yanzu ta gane ni duk wannan dan Allah a dakata da wannan muhawara ni kun san abin da ya kawo Allah ne ne kun san mutum yana jiran wannan rana ya ni ai duk ga ungon zo ma'a bane a haiku to amma ko ba ni ba ya zaki garu shi kai sai Allah yanzu ku ji da su sai ku sallame su ko da ako ne domin dan Allah. Kuran da kake? Ba kuran ku nake ba. Dan da abinci ko ba ayu ba ita gozo ma a zake janyo jaririnta. Haka ne a wuri. Ai wannan magana haka take. Yanzu ka san me za a yi lokaci yana ja. Gaskiya ne. Kuma ku tashi mu tafi mu bar ango da wani. Ku sallame su a waje. Kuran da kake? A'a ku sallame su a waje. Kuran da kake? A'a zauna a waje. Me yasa ka yi tafi kin ba? A waje na. Ko bari ku tafi ka so mu je ta. Wai ki to yanzu ya ga kina. Mutumin da ke kwana. Ga gani ne ƴan matan nan. Ku je da su ko a corridor ku sallame su. Ba mu kina ka ga abin. Abin nan ya mu. Ku je dan girman Allah ku je ku je dan Allah. Baba yaya ya. Amar su ne ake ciki. Yaya kidan ku da dan murmushi ne. To
shikenan bari shigan da dauko wani dan plate saboda in zo dan ya zo kiga da jawwa yake faruwa ne kawai dai kamar da ni ba dan shi ne na ba ni so shi ke nan ya to shi ma da rafa ruwan ma wannan yake faruwa ne dan girman Allah ya ake ciki ruwan ma Allah wani alƙali bai cancanta a suna ba ku ji wani alƙali wani alƙali ba mu san yanayi ba wani alƙali bai san munayi ba masarin dai ku sai Allah ba wani ba wani alƙali bai san ƙarshen tuka tafi tuka ba wani alƙali bai cancanta a suna ba Musa, ina kuma zuwa da safin nan haka. Wallahi mami zan je office ne, ina da dan wani aiki da nake zo da dan wannan ne. Wani mutum da aka kama abin da ya jiwo shi zai tsaye mata kuma. Yawa, Hafsat, da Allah, Nafisat ba ta dan jin daɗi da Allah. Da Allah ku za ku je asibiti sai a ɗan duba ta idan ni ne shi da Allah sauri zai je office. To shi ke nan da yake yin za mu karya idan mu karya sai in kai ta. Shi ke nan ba damuwa. Sai na damuwa mi? Sai ka dawo nan. Daddy, ku tashi mu karya sai in abin nan. Sai yau ina da manyan baki. Ai ko ga mun wallahi babu kiran waya. To nan ku da zuwa bari a samu muku abin sha ku a'a haba doctor haba wallahi ba komai dama amaryar yayin Musa ne na kawo ta domin ka duba ta bata jin dadin jikin ta ne to lalle Musa ya ga yawan mutunci a ce tsakani na da Musa a ce zai aure ba tare da ya sanar da ni ba haba doctor ya hakuri ai mai uzuri ka san abubuwa ne duk sai a hankali wallahi to duk da uwa sun yawa ai ni kamar dan uwa yake a guri na tun ba mu ke tare da shi ba ya kamata in ji aure ya sanar da ni ai ai hakuri ai yafe ma yaya na sanna mana ya wasu an wani lafiya lafiya kalau ya aiki lafiya kalau me ke damun ki ne kai in ji da ni na ga kuma in ne zuwa ran abu sai in ji zuciya na ya kashi ho na yi amon sanin ki din samu in ji dai subhanallah kuma to amma amarya ba kya san jin kamshin abu ko wari ne sai ke amai ko kuraya excuse me ina dan zuwa Baby ka san me ne ah wallahi na ji daɗi da kawarin lokaci guda
ni kadai ka ware min ka zo ka zauna tare da ni. Na ji daɗi fa. To an ban ware miki ba wani ba. Ai shi ne ni ba na so kullun ka ce busy yanda ka san busy din akan ka ta ƙare. Kullun ni yau gaskiya na ji daɗi. To ya za ki dawo ba za zai ka umsantuwa. To ya za yanayin karatun ne yake san na samu kafi ba ba. Wancan semester shi sa wannan karin ban so in samu matsala. Kin san abubuwan sai a hankali. Baby, wai waye ne yake so ya dame mu a daidai wannan lokaci? Kash, gaskiya ba ni expectant din kowa, ina tunanin mai ɗiba ruwa ne. Ina zuwa, bari in jince mai kawai ya je, an jima ya dawo gaskiya. Don Allah duba mu gani. Mutum na zaman shi da an zo an ga an takura ne. Don lokacin da mutum ma ya samu ba za a bari mutum ya ci lokacin shi ba sai an ga samu. Wani alƙalin ba mu san yanayi ba, wani alƙalin bai san manayi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba, wani alƙalin bai san ƙarshen tuka. Yawwa, assalamu alaikum. A'a, sanin ku da dawowa. Yawwa. Hafsa, ni ba zan baka al'amarya ba, don kunya-kunya nake ji. To na mata gwaje-gwaje ga sakamakon gwajin da aka samu. Alhamdulillah, Musa ya zama baban jini. Eh? A'a. Ai, da gaske ne mana, ba wasa da irin wannan magana ai. Wala ba komai. Mun gode sosai duk. Congratulations, Amarya. Amarya, akwai shawarwarin da zan baki. Kina samun hutu akai-akai, kina aikin wahala. Yawwa, sannan a 'yan kwanakin nan zan so ki dinga zuwa awo akai-akai. Sannan da Allah duk wani abu mai nauyi da zai sa ki na yawaita maybe ɗaukan shi kuma mu'amala da shi ya kamata ki kiyaye wannan. Sannan zan so ki na zuwa gwaji akai-akai saboda yana da matuƙar muhimmanci a wajen mutum ciki. Insha Allah. Sakamakon gwajin. To yayi mun gode ko? Mun gode sosai. Za mu iya tafiya. Mun gode. To, babu damuwa. Na gode ku. Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yanayi ba. Biri ya kama da mutum. Dama wata ka kawo shi satin ɗaza kake min walawala da hankali kake min yawo da hankali akan wannan banzan. Eh, budurwa ta ce. Kuma tare muke da ita sai me faru? So nake ta fita a nan ɗakin tunda ba da kuɗin ubanta aka haɗa aka kama hayan ɗakin ba. To sai dai ke ki fita daga cikin ɗakin tunda ke ma ba ɗakin ubanki ba ne ko? Ai ɗakina ne kuma budurwa ta ce. Yaji ka gyale ta. Ni ce daidai da ita. Ba kai ba ka tsaya kana cece ku ce da wannan ku cakar yarinyar ba. Ke ce ki ce banziya ku caka maka. Ni kamara akan wannan banzai yarinya? Na rantse da Allah in kika sake gaya mata maganar banza wallahi tallahi sai na tattaka ki. Zaki fita daga nan ko sai na tattaka ki ba? Ku ji wani alƙali. Kai kuma na dawo kanka. Ashe kai maƙaryaci ne mai yaudari ne kai? Dama busy inda kake faɗa min kullun dama mata kake tarawa kake in na kira ka ce min busy. Na yi ma ki fahimce ni kin san ke nake so ke nake kauna ba ki ga abin da ne mata bane a gaban ki ya kamata ki fahimce ni ita fa kawata ce kawai ta makaranta wallahi ba wani dakata min kawai kayo da rena ka cuce ni kuma wallahi bar ka ji in gaya maka ka ƙara nema na ka ƙara kira na ko a waya kuma ba ni ba kai na gaya maka. Kina ji Na'ima ya kamata ka bani waje. Na'ima sai hake ji mana. Wani kuma salam. Malam Musa. Ya aka yi ne? Haba Malam Musa. Jiya kuma na ga daga yin aurenka a cewa ka fito ofis kuma Malam Musa? Kai ma ka sani in ba abu mai muhimmanci ba kai ma ka sani ai ba zan fito ba tsakani da Allah. To ai ni ina tunanin ko da gobe za ka yi ofis din nan ai dai na turo yan kwana su zo su kashe wutan nan amma dai ni ba zan zo ba. Haka ne amma ka san dalili ne mai karfi ya sa na fito in ba haka ba inda za a ce akai amarya jiya kuma in fito. So ko kamata a ce muna gida ne da amarya tana dafa min shayi da taliya
ina diba ani ana wata nanin ina ganin auren kaman ma ya suwe ku wannan mahimmanci kai da na gama ba ka santa ma ba mata ba ka santa ma to kai da kake magana kai da kake magana ba ni san da nake yi ba amma ba da ba na santa to yanzu ina san matata yanzu ina santa kuma insha Allah za mu yi zama na amana zama na gaskiya mu ci moriyar auren mu eh to Allah ya sa haka mu ma za mu su hakan ai eh a shine ai na gaya ma amma da ba na santa yanzu ina santa ina kaunarta za mu yi zaman aure ni da ita za mu yi zaman ibada yanzu haka ma ba ta da lafiya ina so ne da na kammala wannan aiki zan yi wu sai dai ka ji na gida ba ma ta da lafiya ke a ba ta dan jin dadi ne ka san stress irin na buki waye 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 to ba ta dan jin dadi to shine dai amma duk da ka na ce kawata su je a duba ta ka gane ai ya ko ai kuna nan gauraye a layi kawai ga kunan kawai azube sai ai lokaci ne kuma in dai layi na ja mu ma ba za mu tunda dai abin gori ne haba da bisa wannan irin ganganci ne ki shigo gidan wani da cikin wani ai wannan ba ma karamar rallo ne bane cikin wani a gidan wani wallahi Hafsa kin san ba zan yi abu makamancin haka ba ni kaina ban san yadda abin ya faru ba ban taba kebewa da wani ko ban taba yi ba wallahi Hafsa iya gaskiya na na gaya miki billahi lazi la ilaha illa huwa ban san yadda abin ne ya faru ba ki yadda da ni ba da mu mu je gidan na san yadda zan yi ba wannan abokin nawa ne ya kamata in fara mai albishir kafin sai isar masa tunda shi bai da mutunci bai gaya min auren ba to ni barin gaya masa samun ciki wani alƙalin bai cancanta a suna ba ku ji wani alƙalin aboki na yau kuma an tuna da ni ne to ai ne ina tunawa da kai kai ne dai baka tunawa da ni yanzu a ce yadda muke da kai Musa sabilillahi zaka yi aure aure dai ba wani abu ba aure dai da aure ke da daraja da muhimmanci ina matsayin abokin ka ba zaka sanar da ni ba ko ban samu zuwa ba ai na yi addu'a a dan Allah kai hakuri ka san katin auren ma wallahi ban samu daman rabawa da kaina ba wallahi raba mun akai kai hakuri aboki na a to naji yanzu ba wannan ba baban jiniyo albishirin ka a baban jiniyo kuma daga yin aure kawai yayin zan baban jiniyo ka zama baban jiniyo mana domin ko yanzu na Hafsa ta kawo matarka na mata gwaji tana da ciki na wata biyu da kwana goma ka ku dole in kira ka baban jiniyo a dakata mana kun fahimta ba ciki kuma haba doctor ba na san irin wannan wasan haba jiya ba aka kawo ta ba haba abokina muna irin wannan wasan da kai ne amma irin wannan wasan da kai kai baka shirye tarban baby wani dakata abokina da Allah doctor yanzu kana wani asibitin ne na asibitin da ka sanni dai wannan wanda ka sanni ina nan to shikenan gani nan zuwa yanzu nan ina zuwa okay to sai ka zo gani nan zuwa gani nan gani nan wani alƙali bai cancanta a suna ba ku ji wani alƙali wani alƙali ban ma san yana yi ba wani alƙali bai san muna yi ba masarin gaibu sai Allah ba wani ba san karshen tuka tafi tuka ba wani alƙalin bai cancanta a suna ba